a cikin 4 a ɗauke ɗaya saura na Alhaji sauran 3. Sauran 3? Sauran 3. Hajiya babban da ke kin fita daga lissafi. A cikin 3 a ɗaya bai saura na. Alhaji, saboda Allah kuma wannan karan Alhaji har mata biyu za ka saka? Ba saki zan ba, za mu ɗebe ne sannan mu sake shigo da wasu. Ai a cikin satin nan za mu maye gurbi. Ai kin sani ba na barin gurbi wannan suna fita na cika shewa. A cikin kuwa ce take da ciki tsakani da Allah. Ga mun gaskiya, ga mun gaskiya. Wallahi ina da shi har tsawon wata 2. To kuma kan sai a nufi iyaye a ji a same su abinda suke ci wayanda aka baro su suke ci sai a koma a ci gaba da ci da su na sauwaƙe sai me tafi nono fari zaman gidanka zaman kaddara ba kaddara ma zan zauna da kai ka dube ka dube kai ma ka san ni ba ajin ka bace ba kurin kaddara ne da bin da bake ka ne wallahi nasiha ba da ko wallahi ba za ka aure ni ba amma ina yar yarinya da ko da bin yayi in banda kuɗi ba abinda zan zauna ni a gidanka dube ka tsofai da kai kalle shi sai kuma ji a samu tsohuwa duk da ma dai ana yayyafe a haka dole mu fita don ina da mutum yayyafa a gyama da